barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo technical ta darasi na 7 a cikin jerin darasinmu na wannan aji na koyon Java programming. Insha Allah a cikin wannan bidiyo kamar yadda muka nusar a cikin handout za mu yi magana ne akan variable da data type. Wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci ga dukkan mai buƙatar a fahimtar me ake nufi da program ko ma wani irin program ne, domin kowane kalar programming za ka yi programming dai wanda ya sunan shi ana buƙatar variable da data type a cikin shi. So wannan kenan. So kai tsaye yanzu zamu je mu creating din class wanda zamu sama suna misali misali aiki kamar yadda muka sanya a cikin handout namu. So misali mu sa okay mu wuce kai tsaye. So ga class din mun creating aiki, so sai mu creating din main method namu ana public static void main string sai double bracket sai args sai mu buɗe curly bracket sai mu abin ne. So anan ciki ne zamu sanya wannan code namu kamar yadda muka ga muku dama ai code ana sanya shi ne cikin main method, ma'ana method ita ce ke ɗaukar code wanda za a yi wani aiki da shi. To wannan kenan. Idan kun lura nan farko mun fara initializing cewa string unguwa ne muka ba da sunan unguwa. A cikin mun ce akwai variable data type manya-manya za su sun kasu kusan guda 4 kenan. Muna da string, ita string ma'ana gaba ɗaya kamun nan ma in muka ce data type me muke nihi. Kun san muka ce data ma'ana a computer aka ce data ana nihin wani abu ko kuma wani fact ko kuma wani abu da ke ɗaukar wato wani bayanai ko ba haka ba. So kuma kun san bayanai kala-kala ne. Bayanai suna iya kasancewa a rubuce ma'ana ta hanyar text kenan. Bayanai suna iya kasancewa a cikin lamba. So ita computer tana buƙatar ta san kowane daga cikin wannan bayanan, kuma ta san ta yaya ka bayyana mata su, ta yadda za su fiddo maka yadda yake so, yadda ma'ana kake buƙata. To string ita ce data type ko kuma kalar data wadda ake amfani da domin bayyana wa computer, ma'ana domin ba computer umarnin cewa ta creating din wani memory space wanda za a ajiye rubutu a ciki. Shi kuma int kamar yadda muka amfani da shi a cikin darasin da ya gabata, ita kuma data type ce wadda ake amfani ana cewa ta creating din wani memory space wanda za a iya ajiye lamba ciki, lamba kuma mara ɗigo, ma'ana lamba mara ɗigo integer kenan. Sai kuma double, shi kuma abin da yake cewa yana gaya ma computer ta creating din memory space wanda za a iya ajiye wata lamba mai ɗigo daga ciki. Kun san cewa a rayuwa normally wato nambobi wasu suna ɗigo, akwai kuma wasu bawa inda ba su ɗigo. Misali lambar gida, ai baka tunanin zaka samu ɗigo a ce gida mai lamba 3.5 ba, sai dai ka samu gida mai lamba 3 ko mai lamba 4 ko mai lamba 100 ko mai lamba 500 da wani abu haka. Wannan kenan. So amma misali kuɗi, mafi yawanci kuɗi na zuwa a cikin ɗigo. Misali a ce naira 10 da kwabo kaza, to kun ga wannan kwabo ɗin ɗigo ne. Kamar na misali mu sai 1,300 da ɗigo 5 ko kuma da kwabo 50. So wannan kenan. So muna amfani da double domin bayyana wani abu wanda lamba wadda take ɗaukar ɗigo, integer kuma lamba wadda ba ta ɗaukar ɗigo. Sai boolean, ita kuma boolean tana bayyana wani abu wanda ansa shi true ne ko false, tana ɗaukar value guda biyu, da kuma a'a. Ita kawai abin da yake bukata idan muna bukatar sanya wata data ko kuma yin amfani da wani abu a cikin program din wanda zai nuna ko a'a, to a nan wurin variable din zamu yi amfani da boolean kenan. Ma'ana muna ce ma computer ta create din wani space wanda za ta ajiye mana wani condition, ko a'a shine condition din namu. So kun ga anan mun sanya true ko false, su kaɗai ne value din da boolean ke ɗauka. So wannan data type din kowane kuma daga irin memory size din da yake ɗauka, kowane da kalan memory size din da yake ɗauka. Misali integer tana ɗaukar wato bit 16 ko kuma byte guda biyu, ma'ana double ta ma tana ɗaukar wani bit nata, boolean ma tana ɗaukar bit nata. To kowane za a create memory space din according to ma'ana yanayin iya nauyin ko kuma yanayin iya abin da za a iya storing ta ciki ta hanyar wannan abin nan. So in kun lura nan wurin sai muka zo muka haɗa kowane daga cikin waɗannan. Muka zo muka ce system.out.print suna
ma'ana mun yi wannan shine rubutun da zai fito, sai muka yi concatenation sai muka sa lambar gida, ma'ana sunan wannan variable din kenan ta lambar gida. Nan zai fito mana da lambar gida. Sai nan suna, nan unguwa ne za mu sanya suna unguwa. So nan wuraren kun ga unguwar za ta fito a nan wuraren. Sai nan muka sa ma'ana gari, za mu sa ba grade ba, gari. Muka sa gari to wannan shine zai yi mu sa variable ɗinmu da muka aje, me muka aje cikin gari nan wuraren mun sa Katsina, to ma'ana nan Katsina za ta fito. Sai nan kuɗin gida, sai muka ce a printing din abin da ke cikin wannan variable din kuɗin gida, ma'ana wannan abin da ke nan ciki shine za a zo a printing nan. Sannan muka zo nan muka ce a sabo ne gidan, kun ganin wannan tambaya ce ko a'a shine, to muka zo muka ce nan wannan variable din abin da ke cikin ta to shine za a yi printing nan. Yanzu idan muka runa wannan program, okay cannot find main function, public static void main. To nan mun yi kuskure mun sa wannan abin, so wannan kenan. Sai muka rona haka, za ka ga gashi nan zai abin nan, kuma gashi nan ya bamu gashi suna, so an dan samu mistake kenan. kun ga nan helan ba ta fito, unguwa ga unguwa nan, gari ga gari nan, sai kuɗin gida ga su nan wurin sun fito su ma din. Sai sabo ne gidan true, gaskiya ne kenan. kun ga nan wurin maimakon mu sanya lambar gida sai muka sa suna, so lambar gida ko, so gashi ba, so nan wurin muna ma iya ƙara kuɗin gida sai mu sa naira a nan wurin domin abin ya dan bada yadda ake so. kuɗin gida sai mu sanya wannan, muka rona shi kun ga gashi nan wurin yanzu ya bamu. kun ga lambar gida gata, unguwa gata, gari gashi, kuɗin gida gashi naira, mun sanya n ko, sai sabo ne gidan true. So wannan kenan darasi akan wato variable da data type. Da fatan kun fahimci me ake data type kuma kun san amfanin da za ku yi da su. Ku kasance da mu a cikin darasinmu na gaba, sai anjima.